Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Idan gari TV. Dama an ce ana dama dan kullum da sai da muka cika ka amma Allah dama dama ne ai wai ka kai ai ka gudu ka turu kuwa alwata ce a cikin aljihu bawan Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah inna lillahi kai ta buhun ma bata ihe ka bai ka hada da ta aljihu ka rabu da shi saboda tsaba Allah ya tona asirin da kai da barawo ne ka zo yi duwa ne naga abin nan ta tunkushe ta tushe abin nan kuma zafi ake yi sai naga ya kamata a rarraba su sai na bubbuda su wannan kuma sai ta gaddama sai na ga to ban ɗebe ta mata da tanjiyar mata nasiha albasa a gaddama wata ke yi ka san yanzu a kasuwa albasa ta yi tsada ai wannan yawa kulle wani kai gaba gida wannan rainin hankali ne ta goge mana albasa ta goge mana a dakur da ko ka ta kwanne ta